gaba ɗaya harkokin sai a hankali. Wallahi gida ya sawo ni a gaba. Matata ta hura mun wuta ban mata ta yi sallah ba. Ga ina buƙata, ga budurwata ta sawo ni a gaba, abubuwan da yake a hankali. haka ne ai ko maganar gadon sarkin kamar da za a raba. Haka ai na gaji. In jama'a. Yaushe kenan? Ina nan na ja majalisa. A to in dai haka ne, ai normal ne. Haka ne ai bari za ka ji ai raba. Kina wannan ai ba abin da ba bane. To me ya kake so za a yi? Kwantar da hankalinka, wani tela a nan wannan abu ne mai sauki. Tela? Zai baka bashi, ina ga mun haka da bangaren matan mata ka. Sai ka biya shi. Da gaske? To in dai haka ne, tashi mu je. Salamu alaikum. Ba. Alaikum salam. Abokin na kawo ma za ka haɗa maka kayan sallah. Kayan sallah? Amma sai da bangaren. Gaban gadon matarsa? Gaban ta mutu ne? Wasu za a raba gadon? To kamar kala nawa ake bukata? Kamar kala 10 nake so. Kala 10 ba? To, a duba a gani, ko da kala 5 ne a samu a bani wanda zan yi fitar sallah. Wanda duk wanda ya gani ya san cewa muna da kaya amma matsalar mun kwana da sai an ba da kuɗi. An tabbatar harkar nan akwai kuɗi sai a yi ta. A ba wata matsala, ga abokina ba wata matsala, ya san da na san shi tun yarinta muna tare da shi. Ba wata matsala. To kai na sani fa ba shi ba. Saboda haka kai muke dole da kai. Kuɗin an ba da kaya kuɗi za su fito. Yaushe za a raba gadon amma? Nan da jibi za a yi. Nan da jibi? Barin ta son ba ku kayan, amma dai a tabbatar fa ana raba gadon. Ba matsala, ba matsala. Ina buƙatar wannan. Ɗaya kenan. Sai kuma ina buƙatar wannan shi. Wannan ma a bani wannan. Wannan shi to kufta. Ɗinkin na ga yayi kyau sosai. To a ƙara mu wani. Ƙara wani? Ina ganin bara haɗa masa da wannan. Bara haɗa masa da wannan. A'a, bai kuma ba. Ta san da sabga ga 'yan mata. Wannan sallah ina so ne su ji a jikinsu. Wannan ma ya yi. Haka masu yi. Ɗaya mana sa ma a leda mana ko ba a gaya maka kuɗin ba. To ai ka san ina sauri ne. Sauri kuma ai ka bari a yi lissafi dai. Ina kama naira 15,000 ce. 15,000? 15,000 kowanne za a kuma shi a 5,500 ke. To kayan masu yauƙi ne. Babu wani yaji wanda za ka haɗa min da shi wanda yake kamar na 50,000 haka. Idan an yi aikin zan turo a gaba. Sai a haɗa kuɗin naira 65,000 kenan. To zan turo ma da naira 70,000. 5,000 ɗin na baka kyauta barka da sallah. Wannan ai ba komai. Ba komai karka damu. Ba komai. Labarin yana da faloti guda 3. Yana da guda 2 mata. Haka cikin falotin nan guda 3 an ba wa ɗansa 1 an ba wa 1. Saura 1. Matata za a ba. A'a ba zai yiwu ba. Ɗayan nan matata za a ba tunda ita ce babba. Kuma muna duba haƙƙin Allah ne ku mana shiru. Goda ɗaya ta kusa za ku raba wa ƴaƴan. Matata za a ba ke. Matata za a ba tunda ita ce babba. To kuma saboda matarka ce babba sai a toyo ta. Haƙƙin Allah dai ba mu muka haƙƙin Allah na abin da ya kamata. Akwai Aisha, akwai Hauwa, shine za a raba wannan gurin.
ɗaya su za a raba wancan fili ɗaya su za a raba musu. Duk burin da mutum ya gama ci a rabin fuloti. Rabin fuloti. To da fuloti. haka in Allah ya ce To gonaki fa 20 ko 10 ya bari. to mu jima labarin gonar sa guda ɗaya ce Guda ɗaya. guda ɗaya Kai ya sa. Ɗaya fa kace. ɗaya Ɗaya. ɗaya amma dai guda gonar ɗaya ya- da bari akwai ƴaƴansa guda biyu maza To. Ga sunan nan. kimanin gona ta kai kamar kunya 40 wannan ƴaƴansa maza guda biyu za a ba kowa 20 To. A to ai mata za a ba su 10 yanzu matar ta Goma. ta yi da kunya 10. 10 yanzu duk burin da muka gama ci a kunya 10 to wallahi ba zai yiwu ba. In dai haka dai kuwa wallahi ba zai yiwu ba. Zuwa nan zan samu tela. Dinki kawai banda kudin da ake bina na dinki naira 70,000 ake bina banda sauran bashi da na ciwo wallahi ba zai yiwu ba in dai haka ne wallahi na bar muku hada ku wallahi sai na kai